tambayanki akan cewa tana da rai ne ko kuma ba ta da lokacin da aka ɗauki hotonta. Babu wani hoto da na ɗauka nata. Duk wani hoto da aka aika ma parents ɗinta hoto ne a wanda muke da shi a school, so is an old photograph, ba wai sabon hoto bane ba. Sannan kuma kin yi magana akan cewa wai ko an datsa ta, babu wanda ya yi amfani da wuka wurin illata jikinta, gaskiya babu. Bayan ta cika aka askata. Babu wanda ya taba ta da wani wuka gaskiya. An sa ta ne a cikin buhu, shi wannan buhun ya ɗanyi mata kaɗan, so da her legs were somehow folded, kamar an ɗan lankwasa kafanta kenan, gwiwanta, tunda buhu yana da faɗi yayi. Ita kuma ai karamar yarinya ce. A kawai an dan kamar a ce an dan lankwasa kafan mutum ya dan lankwashe haka kawai a dan cusa shi ciki. Yawa kwana nawa ta yi? Lokacin da aka dauko ta parts ɗinta kamar aka karye suke, her joints kenan. Kayanta da ka aika iyayenta yadda ta cika aka dinga aika kayan? Ka cire kayan ne? Shi wannan kayanta da aka aika ne kwaya biyu dama aka aika, ko in ce abubuwa kwaya 3 aka aika. An aika musu da rigan sanyinta wacce take akwai uniform dark blue wando da riga, sannan akwai shi wannan jacket din akan rigan, sai kuma hijab din akwai badge a jikin shi. So an aika musu da rigan sanyin da kuma badge din, so da kuma hoto. Bayan ta cika ne aka cire. To yanzu da kwananta nawa a wajenka a gidanka kafin ta mutu? A gidana ta yi kwana 5 ne, ko in ce wuni 6, tunda ya kama ranar 10 ga wata shine aka fita da ita daga gida. Da fita da ita ne aka fita, Allah ya ta cika? Haka yake. Yanzu da aka amma sai da ta kwana 1 a waje tukunna sannan a yi ta rasu. Da ta yanzu aka kafa kotu ya kai ji? Ai ko da kafin ma a kano kotu, ba wai hali ne na cikin tashin hankali nake ciki. Da wanda ya sani a bayan zai san shi wani al'amari ne wanda dama ba wanda zai ji daɗin shi a yi, ko da a ce kana da ɗa ko ba ka da ɗa, a yi musulmi ne mu, su ma na tabbatar ai ba za su ji daɗi ba. Even before I was brought to the courts, dama na yanke a raina cewa I had to come out voluntarily to speak out. Tun da ka ga na yi wannan hakan, ai hakan na nufin ina da buƙatar kawai kotu ta ayyanar da adalci irin nata. Muna mikawa mahaifin wannan yarinyar Hanifa lafazin ta'aziyyar da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake yi na cewa azaballahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Annabi alaihi salatu wasallam cewa inna lillahi ma akhara وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبروا ولتحتسبوا. معنى أبدا الله يبايع ناسني wanda ya karɓa ma nasani, kuma kowa yana da ajalin sananne. Ku yi haƙuri ku nemi lada da Allah. Babu shakka wannan rasuwa ba ku kaɗai aka yi ba, ta jijjiga wato gwamnatin jihar Kano, wanda kun ji irin ƙudurin da mai girma gwamna da kuma umarnin da mai girma gwamna ya bayar tun daga lokacin da aka yi wannan rasuwa na dakatar da makarantar da kuma sawa maza a kama wanda yi wannan a gurfanar da shi, sannan da dukkanin makarantu ma a yanzu na sa kai mai girma gwamna ya dakatar da lasisin sai an soke har sai an yi bincike. Wannan duk kulawarsa ne da damuwarsa da al'amarin da ya faru a wannan jiha mai albarka muna su ke mai girma gwamna. Babu shakka wannan rasuwa bai haƙuri, Allah ne ba da ita. Lokacin da ya ba da ita bai shawara da kai ba, haka lokacin da zai karbe ka ba zai shawara da kai ba, amma ya fi kowa sanin sirrin da ya sa yi haka. Sannan Abdulmalik salatu wasu ramu tambaya ya ce duk mutumin da yake da 'ya'ya ƙanana guda 3 duk suka rasu kuma ya yi haƙuri, Allah zai musanya masa da gidan aljanna. Sai aka sake tambaya aka ce ya Rasulullahi ko da guda 2 ne, ya ce ko 2, aka ce ko da guda 1, ce ko da guda 1. To muna fatan Allah ya musanya maka kai ma da kai da dangi da sauran dukkan da aljanna. Ita kuma Allah mu dauke sarki ya sa cikin kafarat Ibrahim alaihi salatu wasalam. Allah ba ku haƙuri, Allah ba mu gaba daya. اللهم صل استغفار شاء امين
la ilaha illallah mushahid إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم اغفر لها وارحمها اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزولها ووسعها يا الله يا الله يا الله يا كريم يا لطيف واغفر اللهم جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزولهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس وجازهم اللهم بالحسنات احسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا اللهم ارحمنا برحمتك يا الله اذا سرنا الى ما ساروا اليه بلطفك يا الله وكرمك يا الله وجودك يا الله وعفوك يا الله يا اكرم الاكرمين يا اجود الاجودين يا حكم الحاكمين يا من له العزه والجبروت يا ذا الملك والملكوت يا من تقدس اسماؤه يا من تنزه صفاته يا من يقول لي شيء كن فيكون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل وسلم بما تغفر لسانك دوسي يا ubangiji da dubi tausayi da iyayensa wannan abin da ya faru ya ubangiji ya fi mata mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ubangiji ka saka mai da alkhairi tun da Allah ya da gwamna tun da na sai shi tun da na san gwamna ban ce mutuwa ba amma musiba fitina mai girgiza ɗan adam mai tada hankalin ɗan adam wallahi taba gani fitinar da ta girgiza na ta abula kuma Ganduje irin mutuwa irin wani yarinya ba ban taba ganin girgiza duk masifu iri yaransu amma bai ga inda ya girgiza irin fitar wannan yarinya ta hanyar da aka fitar da ita daga duniya ba ya ubangiji saka ma da alheri bisa wannan tausayi da imani da mai da hankali kan al'ummar ka wallahi tallahi da shi za a ba wa hukunci na hukuncin da za a hukunta wannan wanda ya aikin nan da an ga hukuncin da ba taba gani a duniya yadda zai hukunta shi saboda haka muna mai addu'a ya ubangiji ya kara mai imani da tausayi amin mahaifin wannan yarinya ba za mu shishigi a aikin Allah ba ko a musulunci idan muka shishigi za mu saba Allah amma ba don haka ba da za mu ce da al'umma